to na so a ce mata sai dai babu lokaci tunda lokaci ya ƙure, amma dai da na so in ba da ɗan abubuwa, musamman ma mata sukan so su yi gyara na jikinsu da makamantan wannan. Amma tun da ba lokaci zan takaita a nan wani lokacin Allah da. To liman ya ce a ɗan gudura. To na san mata suna so su gyara ainihin mamansu. To yadda ake gyara mama a takaice shine a samu hulba, a samu alkama, a samu gyaɗa, a samu riɗi, a samu ɗanyen shinkafa, sai busasshen karas. Waɗannan su ake haɗawa guri guda garinsu, a yi gari, mace ta dinga sha a cikin madara, insha Allah, inda tana shan wannan, to nonon zai dawo ya zama kamar na budurwan Allah da. Banda wannan sai kuma wasu suna complain na wato karancin ni'ima lokacin mu'amala da mai gida. To shi ma zan faɗi wannan yadda za a gyara wannan. Ana iya samun ruwan kankana kofi ɗaya, a samu garin dabino babban cokali 3, a samu madara pik rabin gwangwani, sai a samu zuma cokali 3, mace ta rika damawa tana sha. Namijin ma yana da wannan matsalar ya iya sha shi ma. Ta sha insha Allah za ta samu wannan canji daga wannan abin take fama da shi. To sai kuma matsalolin da ake samu na karancin nema da gamsuwa. Mata za a iya neman garin riɗi babban cokali 5, garin soyayyar aya cokali 5, sai a samu garin cikui cokali 3, sai a dinga a haɗa su guri guda, a kula da haɗawa, sannan a dinga shan ƙaramin cokali 1 sau 2 a wuni a cikin nono ko cikin madara. Ina taimakawa wajen samar da gamsuwa da kuma magance bushewa. Waɗansu suna fama da ƙarancin sha'awa, saboda haka shi kuma wannan garin sassaƙen ɓaure yake samu, sassaƙen ɓaure cokali 5, a samu garin kanumfari cokali 3, sai a dinga shan su ƙaramin cokali a cikin ruwan Lipton. Saboda haka sai a sa zuma cokali 2, babban cokali 2, a dama a dinga shan su sau 2 a rana. Sai dai fadakarwa cewa duk matar ta san ba ta da miji ka ta sha wannan hadin. Wannan shine, in kuma in kin san mijin ma baya tare da ke ba kwanan ɗakin ki, ba kwanan ki bane wannan karki shaki bari sai nan da ya zo ɗakin ki. Sai kuma in ana so a burge mijin, saboda mu maza mana so a burge mu. Idan ana so a burge mu, to ga abin da za a nema nan, akwai garin nahal, wani garin magani da ake yi amfani da shi wajen maganin naƙuda, haihuwa lafiya. An yi shi ne saboda haihuwa lafiya. Idan mata sun samu ciki sukan kama ruwa da shi su wanke gaban su dan in Allah da haihuwa takan zo musu da sauki. To shi wannan garin in ba haihun ba kuma ciki aka samu ba kuma so a burge mijin, sai a samu wannan garin na halin babban cokali 2, sai a samu garin ƴaƴan bagaruwa ko gabaruwa, garin ƴaƴansu ƙaramin cokali, sai a samu ƙaramin wato garin kanumfari babban cokali 1, sai a samu wato garin almiski ko kuma ruwan almiski, sai a kwaba shi da wannan haɗin da aka faɗa. Yayin da mace za ta je gurin mai gidanta sai ta tsuguna ta turare da shi. To insha Allah maganar burgewa dai, to an Allah ya dan ba abin da ake miki ko da hararki ake, to an Allah daga wannan lokacin an daina, kuma shi ma an yi haka zaki zaman Allah da. Sai sirrin bayan gama al'ada, ko bayan an gama al'ada mata sukan so su kintsa su shiri. To akwai wani sirri da ake yi, shine ana wanke gaban da sabulun kuka. Akwai sabulu na kuka, shi ake wanke gaba da shi. In ba samu sabulun kuka ba sai a wanke da ruwan ganyen bagaruwa, a samo ganyen bagaruwa a dafa shi, a tace shi, a rika wanke gaba da yana kumfa kamar sabulu, haka ruwan yake. Idan an yi wannan sai kuma a samu tazargade a dafa ta, a samu ruwanta, shi ma ana wanke gaba da shi. To daga wannan lokacin ne sai a samu zuma, sai mace ta sa auduga ta sa ta shafa a gabanta. In ta gama sai kuma ta shafa farin almiski. To wannan ta gama shirin ta tsaf. In Allah da kuma sai abin da ba a rasa ba. Sai sirrin gamsar da miji ko kuma gamsar da mace shine a samu garin gero wanda ba a surfa ba. Saboda haka sai kuma garin furen tumfafiya, hudar tumfafiya, garin a samu cokali, babban cokali 3. Sai garin ƴaƴan zogale shi ma cokali 2. Sannan sai a dinga shan ƙaramin cokali sau 2 a wuni. To shi ma yana taimakawa wajen samar da wannan. Na san wataƙila tun da akwai iyayen maza a ce, ta yi kuma duk a mata kake magana, ba kai magana maza ba. Shi sassaƙen ɓaure ana dafa shi da kanumfari da citta,
maza muna shan sa kofi ɗaya da safe kofi ɗaya da rana to ai yana dawo da martabar zamantakewa ta ma'aurata ga maza kenan. Sannan akan yi amfani da garin dabino da 'ya'yan kankana shi ma kan ya haɗa su da riɗi da kuma geron da ba sulfa ba shi ma maza kan yi amfani da shi. Sannan akan samu kwai ɗanyen kwai ana aiki da shi sau biyu. Ana iya samun man habbatus sauda sai a cire wannan yalan na ciki sai a fitar da shi, wannan farin kawai sai a zuba shi a gurin suyawa, sai a maimakon a sa gishiri sai a samu garin ko wanda bai da shiga sai sa shiga, wanda yake da shiga sai abin nan sai sa garin mazar kwaila ake barbada a ciki gwargwaron yadda za a ji daɗin sa sai a soya da shi. In aka soya kwan da shi to in Allah da mutum ya ci to zai ga abin mamaki. Kuma akan samu garin habbatus sauda sai a zuba a cikin kwaya kada da shi sai a soya kwan, namiji ya dinga cin wannan yana taimaka masa. Sannan ana wannan zoban da ake sha kar a sa flavor, a rika shan kofi ɗaya duk bayan cin abinci yana taimaka wajen magance sauran inzali da yake damun mutane a yanzu. Ina jin zan takaita anan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.